yi subscribe, kai like, kai share don samun sabbin ayyukanmu. Bayanmu ba ne, bakalarmu ba ne, Amadu ba tsararmu ba ne, Amadu ba sa'anmu ba ne, Amadu ba kamarmu ba ne, ba magwajin halitta ba ne, ba jerin mutane ba ne, ba tseren wilaya ba ne, ba tarin karatu ba ne, ba dukiya da mulki ba ne, ba tarin zuriya ba ne. Bakalarmu bane, Amadu yayi daban da dukan mai numfashi. Bakalarmu bane,
kamar